a wani lamari da ta bayyana da matukar samun nasara dangane da yakin da take yi da barayi hamma da masu satar motocin jama'a. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta bayyana cewa ta samu nasarar kwato motoci har guda 4 waɗanda ta ce barayin motar ne suka sace a nan Kano. Wannan dai yana zuwa ne cikin wani sabon yunkuri na babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan na sake dabarun yaƙi da barayin da kuma masu satar motocin jama'a da nufin a kawo ƙarshen su, a cewar kwamishinan 'yan sandan na Kano Ibrahim Adamu Bakori. Ya ce a ranar 7 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki, rundunar 'yan sandan shiyar da ke yaƙi da barayin motoci sun samu nasarar kama wata mota ƙirar Hyundai Elantra moto a unguwar Na'ibawa da ke nan Kano, yayin da wani mutum mai suna Ibrahim Muhammad mai shekaru 29 ke tuka ta, ɗan asalin garin Mina na jihar Naija, tare kuma da wani mai suna Ahmad Sani mai shekaru 32 mazaunin birnin Abuja. Sai dai ya bayyana cewa bayanai sun tabbatar musu da cewa an sace motar ne, wanda kuma suke zargin waɗannan mutane su ne barayin. Daga bisani kuma da kansu sun tabbatar da cewa lallai su ne suka sace ta. Haka zalika a ranar 9 ga watan Maris na wannan shekarar dai da muke ciki, sashin dai har wa yau ya kama wani mutum mai suna Abdulkarim Muhammad mai shekaru 30 a duniya mazaunin unguwar Malali da ke jihar Kaduna, tare da wata mota a garin Kwanar Dawaki da ke nan Kano. Ya kuma tabbatar da cewa ya saci motar ne a unguwar Karkasara daura da masallacin Juma'a da ke nan Kano. Haka zalika 'yan sandan sun kuma kama wani mai suna Yusuf Ali mai shekaru 28 a duniya, dan asalin jihar Kaduna da ya harwa yau, wanda ya tabbatar musu da cewa ƙwararre ne shi wajen satar motoci a jihar ta Jigawa. Haka zalika sashen ya kuma gano wata mota kiran Nissan wanda bayanai suka tabbatar da rundunar 'yan sandan an sace ta ne a masallacin Juma'a da ke nan Kano. Waɗannan matasa da aka kama yanzu haka ana ci gaba da bincike. Rundunar 'yan sandan ta ƙasa a nan Kano ta yi kira ga jama'a da su gaggauta kai rahoton duk wani abu da ba su yarda da shi ba, ko kuma ɓatan wata dukiya tasu a duk lokacin da al'amarin ya faru.